Yau ne rana ta farko da zan fara muku bayani akan wannan al'amari tunda ba ku taɓa jinsa ba ko ba ku taɓa saninsa ba. Idan kunnenka biyu ka aro biyu ko huɗu ka haɗa su zama shida saboda akwai babban labari mai ma'ana. Shi dai wannan kasuwanci ne wadda ba kowa ya san shi ba. Shekaru aru-aru da yawa a baya mutane sun yi shi kuma sun samu alkhairi. Sannan wannan kasuwancin duk ƙarancin jarinka za ka iya kuma za ka ci riba. Sannan shi kuma wannan kasuwanci yana da ƙofofi kala-kala wadda kusan kowane irin mutum da irin nasa da kuma feji da zai ɗauka. In fact, ko ya kake, ko ya kasance, indai ka sa kanka za ka iya yi ko ba tare da ka samu matsala ba. Da wannan damar da ke so in amfani in ba ku shawarar da ta kamata akan wannan harƙalla gaba ɗayanta. Ku dai kawai ku biyo ni ku sha labari. Wannan duniya ta cika da al'amura kashe-kashe musamman da yanzu na tsadar rayuwa. Kowa ya tsinci kansa a yanayi marar daɗi. To amma sai dai kwatsam kowa zai yi haƙuri za muyi abin da shi ne. Sannan muna ganin kowa da kowa muna ganin irin abin da ake. Sannan da irin wancan al'amura wadda ake suka gabata wadda ba daidai ba. Wannan shi ne abin da muke kokawa. Taruwar al'umma na wannan ƙasa da wanda ya ji mu da wanda bai ma ji mu ba. Muna da labarai da za mu bayar ingantattu. To ko ba komai ko da komai ya kamata kowa ya saurare mu, ya ji da abin da muke magana a kai da abin da muka tsara. Sannan kar ku manta idan kuka samu dama ku kasance masu bibiyar wannan tasha domin biyan buƙata da nishaɗinku da kuma ilmantarwar ku akan duk wani abu musamman na yanayin kasuwanci saboda halin da yau rayuwa take ciki. Idan kun bi ni waje-waje kashi-kashi zan ba ku labari, zan ba ku bayani. Kamar dai wancan labarin da na ɗauko muku a farko. Saboda duniya tana ci gaba ana tafiya ne a wani season da kowa bai san kansa ba. To amma dai kar ku sare kuma kar ku manta za mu ba ku sahihan bayanai da za ku iya cimma gaci ko kai ga nasara. A cikin wannan bayanai akwai koyar da abubuwa kamar haka. Za mu koya muku yadda za ku yi kasuwanci, mu koya muku yadda za ku siya ko yadda za ku siyar, da yadda ma za ku siya ku ajiye har yayi farashi ku siyar, da yadda in suka karye kaya za ku siya ku kuma ajiye zuwa lokacin da za ku ci riba. Ku dai kawai ku ba mu lokacinku da dama domin mu haɗa muku ainihin abin da yake da akwai. Saboda taruwar al'umma na wannan ƙasa duk mai hankali ya sani kuma kowa ya san halin da ake ciki na wannan ƙadami da wannan yanayin. Shi ne dai abin da muke son mu nuna muku ko mu faɗa muku. Sannan na faɗa muku wannan labari ba wani labari bane ba mai wani jin haushi da waye. In sha Allahu ku bibiye mu za ku samu biyan buƙata. Sannan akwai cibiya ta ba da magunguna ita ma da za ta koyar da yadda za ka yi ka sarrafa magunguna da abubuwa kai da kanka. Idan kana so ka yi amfani da shi ko ma ya kasance kana producing ɗinsa. To amma dai sai an bibiya, an kiyaya, an kuma bi dokokin Allah. Saboda idan ba a bi dokokin ba, ba za a cimma abin da ake son a cimma ba. Sannan ku kuma da kuke mutane muna muku addu'a ta fatan alkhairi. Sannan akwai ƙere-ƙere da za mu koyar muku. Abubuwa irin na zamani da ake ƙerawa da roba ko ƙarfe ko aluminum. Kamar aluminum da kuke ganinsa yana da nasaba kala-kala da za ka iya ƙere-ƙeren abubuwa dizayin kala-kala kuma cikin sauƙi a wannan zamanin. Haka zalika roba, haka zalika
ƙarfe. Sai dai duka roba ta fi sauƙin al'amari. Kawai dai sai kana da ilimin yin aiki da abun ne. Sannan bayan haka akwai abubuwa da yawa ingantattu na ci gaba da muka ƙirƙiro a cikin wannan program da za mu koya wa mutane abubuwa. Aƙalla kai dai kawai kasance da wannan cibiya mai albarka da za ta ɗauki nauyin wannan al'amura gaba ɗaya. Sannan ina muku alfahari da ku, ina kuma ji da ku ya kamata ace kun mana abin da duk ya kamata domin samun dama kar a bar ku a baya. Sannan ku da mu ɗaya ne, mu da ku ɗaya ne, to ba wani bambanci. Don haka ku riƙe mu amana, mu ma mu riƙe ku amana. Sannan muna jin jita-jita da wasu mutane da suke tallata irin manhajar mu da irin cibiyar mu suke kwaikwaya. Da ku kula da su 'yan damfara ne. Za su zalunce ku, ba kuma abin da za su ba ku. Sai dai zalunci da damfara. Saboda haka ku kula da su, ku ankara da su. Sannan akwai wasu da muke ganin suna yin abu irin namu ko su saci tallan mu ko wani abun mu su ɗora. To mu dai wannan shine asalin namu. Sannan ka ga logon da ba irin wannan ba, to ba namu bane ba. Saboda mu namu daban yake. Sannan ba ma yaudara ko zamba cikin aminci ko mu damfari mutum. Ku dai ku ƙoƙarin kasancewa tare da mu. Muna nan muna jiran ku in sha Allahu kuma za a fara abun nan. Da zarar mun fara za mu sanar muku. Muna godiya, muna godiya. Sannan bugu da ƙari akwai wani babban sahihin bayani. Shi duk abin da kake jin a ranka ba ka da yaƙinin yi, to kar ka fara shi. Amma in dai ka ji a ranka a biya ma, to kawai ka bibiya ka yi. Sannan akwai mutanen da basa iya yin abin da ya kamata a kan da abin da suka yi. To muna ba da shawarar duk wanda zai yi wannan abubuwa da muka yi magana, ya yi ƙoƙari ya koya, ya mai da hankali. Saboda abin alfaharin mu ne, abin farin cikin mu ne ace yau mun yaye ɗalibi ya iya abin da muka koya masa. Sannan bugu da ƙari, ɗalibi ko ɗaliba mace, akwai wani score da muke bayarwa. Wannan score kuwa shine in ka samu, to ka samu sauƙi abubuwa da yawa don mutum zai iya fita daga aikinsa tare daga nan. To sai dai sai an mai da hankali. Muna muku fatan alkhairi. Muna muku fatan alkhairi. Tunda dai abokan hulɗar mu ne ku, kuma muna alfahari da ku ta ko'ina. Sannan su kuma 'yan mata za su same mu ne a kan shafin dandali kafin su fara zuwa aji. Ta nan za mu fara koyar musu. Yanzu haka in kuka hau shafin mu za ku ga abubuwa da yawa da muka wallafa domin ƙaruwar ku. Saboda don ku muke yin wasu abubuwa kuma ɗari bisa ɗari. Muna godiya, muna godiya mai tarin yawa. Ku ne mu, mu ma mu ne ku. To Allah ya bar mu gaba ɗayan mu da rai da lafiya da kuma arziki da abin da lafiyar za ta ci. Muna fata na alkhairi wa 'yan uwan mu da ƙannen mu da yayyen mu dukanku. Kowa da kowa kuma sai ya shirya don za a fara. Muna godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Da mu da muka tsaya muka yi da wadda suka saurare mu. Muna addu'a ta gari da fata na gari kuma.